irin wannan kissa ta faru har sau biyu. Akwai lokacin da Ummu Jamil bayan saukar tabbat yada an tsine mata albarka sai ta ɗauko ɗan buda tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta fasa masa kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da Abubakar sai ta taho, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango ta. Abubakar ya ce ya Rasulullah ka fa ta shiga Ummu Jamil nan kuma kai take nema, kuma da alama karfe nema ko ma itace ne ko ma waye a hannunta. Annabi alaihi salatu ya ce in ta zo ba za ta ganni ba. Malala zana ta sunna kenan. Ba ta ganni ba. Saboda haka ta zo ta ce Abubakar ina abokinka? Gashi kuma a zaune yana dariya, yace biki ganshi ba? Yace ban ganshi ba. Ai da na ganshi so ne in fasa masa kai. Ka gaya masa sako muzammuman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu abaina. Tai zage zagenta ta juya ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi yana kallanta. Ta riga ta tabe to. Tun daga Qur'ani ya sauka akan ta mutu kafira, ba ta shiga aljanna ba har abada. To kun ga daga nan suka tashi tsakar dare, wajen asuba ta yi, bacci ya ɗauke su, suna farka suka shiga suka ga dai na kwancen nan yana nan. Aka zazzara takobi, to bismillah a danna masa. To ne ce a buɗe fuskarsa mana, ana buɗe sai aka ga Aliyu. Kai tashi, yaya ina mutumin? Ce abu ku gan shi ba? Kace Allah ya tabar da ku, ya fita yi suka fita da gudu. Ina za a same shi? Sai wani ya ce gidan Abubakar. Ku duba ko kafirai sun yi shaida cewa in baka ga Annabi baka tafi gidan Abubakar. Gidan Abubakar sai suka danna gidan Abubakar. Su kuma daga can sun gama shirin su sun bar gidan. Suna zuwa suka tarar da Asma'u da Aisha. Ke ina babanku? A wata ruwa ma an ce sai da Abu Jahil ya galla mata mari. Ya galla wa nana Asma'u mari. Ina babanki? Tace ban gansu, bai galla mata mari. Suka fito cikin fushi. Daga nan aka bazu ana neman su ruwa a jallo. To wannan tafiyar ce Allah ya kulla alaka, wanda tafiya ce aka yi ta sati guda aka yi ana tafiya. Domin ranar Alhamis kamar yadda mai Ar-Rahiqil Maktum ya kawo, suka shiga cikin kogo suka yi kwana 3 awa 72. Suka fita ranar Litinin da safe. Kuma suka isa Quba ranar Litinin. Sati guda suka yi suna tafiya, suka bi ta wata hanya su bi ta nan har suka isa Quba. Wanda a hanyar ma kaɗai aka ce za a gaya maka abubuwan da suka haɗu da su da abubuwan da ya faru a hanya, da gidan Ummu Ma'abad da haɗuwa da waye da kuma kissar irin su Suraqatu bin Malik da abubuwan da suka faru iri-iri a hanyar, duk kuma tare da Sayyidina Abubakar Siddiq. Da haka wannan ya nuna maka Abubakar mutum ne ba na abin nan. Ana kiransa Saniyar Sunaini, ana kiransa Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.